kashi ina ma'abuta kallon wasan dambin gargajiya a fadin kasar ta Najeriya da nan jihar Kano shahararren kamfanin nan na Dambe Warriors ya sake shirya muku gagarumin wasan dambe a jihar Kano wanda za a fara fafata wannan wasa tun daga ranar Asabar 30 ga wata da kuma 1 ga watan Oktoba ranar Lahadi za a buga manyan dambe kamar haka tsakanin Alikanin Bello na bangaren Jamus da shi da Dogon Sisko na bangaren Kudu sai garkuwar Dutse na bangaren Kudu da shi da Dogon Kello na bangaren Gurmada sai kuma Dogo mai takwasara Dogo mai zamani da shi da Dogon Shamsu na bangaren Arewa za su fafata a wannan rana akwai kuma Zazu na bangaren Kudu da shi da Auton Kudawa na bangaren Kudu sai kuma Ramadan Garba Ramadan na bangaren Jamus da shi da Bahawan Wando na bangaren Jamus sai kuma Bahawan Alkamsula na bangaren Gurmada da shi da Bahawan mai takwasara shi ma na bangaren Gurmada sai Inuwa daga bangaren Kudu da shi da Dogo Baran dake shi ma daga bangaren Kudu sai Auton Alkanin Bello daga bangaren Arewa sai Silaka Bahawan dan Najeriya shi ma daga bangaren Arewa za a fafata dan tsakanin Bahawan Zayyanu na bangaren Gurmada da shi da Malam Garko Cindo na bangaren Gurmada masu kallon mu kada ku bari a ba ku labari wannan dambe za a fafata shi ne tun daga ranar Asabar 30 ga wata da kuma ranar Lahadi watan Oktoba da misalin karfe 3 na yamma za a fara wannan dambe har zuwa karfe 6 da rabi na yamma masu kallon mu kada ku bari a ba ku labari ku garzaya a Dubai Square Niro Sabon Garin Kano domin ba wa idon ku abinci.